Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu jama'a, barkanmu da waraka, barkanmu da kasancewa da ku a cikin wannan channel namu mai albarka Umar Top TV. A yau zan yi muku bayani kamar yadda muka fara yin video akan yadda ake buɗe website. Mun yi video ɗaya biyu akan shi, yanzu wannan shine video na uku na yadda zaka buɗe website da yadda zaka yi posting. Na yi ƙarin bayani akan duk wani abubuwa da suka danganci website. To a yau dai ina so zan yi magana ne akan yadda bayan na yi yadda ake posting, yau zan yi yadda zaka haɗa folder, wanda shi ma yana da matukar muhimmanci kowa ya iya shi. Duk wanda bai iya yadda ake saka folder ba zaka iya zuwa ka duba, sannan kuma wanda bai iya buɗe website ɗin ba ma zaka iya saka video, zaka iya duba bidiyon da muka yi na farko, ka duba description ɗin wannan bidiyon in Allah ya da zaka ga yadda muka yi za mu saka maka bidiyoyin da muka yi duka guda biyu akan da yadda muka yi ƙarin bayani da yadda muka yi da zaka buɗe website, da yadda zaka yi mai posting ɗin da komai duk mun yi bayani a kai. So yau za mu yi yadda zaka haɗa folder, yadda zaka saka abubuwanka da dama a ciki ba tare da ka sha wahala ba, kuma ba tare da wani ɓata lokaci ba. Kafin mu fara bidiyon muna roƙo cewa duk wanda ya kasance wannan shine farkon zuwan shi wannan channel ɗin, ko kuma farkon fara gani na, ko kuma da ka taɓa zuwa baka taɓa mana subscribing ka danna ƙararrawar sanarwa ba, muna roƙo da cewa ka shiga ka mana subscribing ka danna ƙararrawar sanarwa, ta yadda da zarar mun ɗaura abu YouTube za su sanar da ku, ko za ku fara samu kafin kowa. Kamar yadda kuka sani muna amfani ne da Chrome browser, kai ma za ka iya amfani da wani browser da kake da shi, kuma ko kamar yadda muka yi bayani dole sai kana da email address, dole sai kana da Google account kafin ka yi. To yanzu nan shine bari na shiga cikin website ɗina da a wancan nayi yadda za ka yi komai da komai. Misali kun ga wannan shine, bari mu gani kamar shine, yawa shine wannan, kun ga yanzu wannan gashi nan haka. Ina so ne zan yi abin daki yadda kowa zai fahimta. Bari wannan ya gama budewa. To kun ga nan wajen na shiga wajen da kaman zan yi posting ne, bari na fita. Ok, to kun ga wannan shine wani posting guda daya da nayi, tun daga nan ma ni ma ban ƙara wani posting din ba. To yanzu misali ina so na faɗi yadda zaka bude gashi nan da suna folder ne. To ba tare da ɓata lokaci ba, misali yanzu idan ina so zan yi folder, misali kaman wannan, idan zan mai folder wannan rubutun da nayi haka, zan taba nan wajen. Idan ka taba nan wajen ga inda kaga an rubuta settings din nan haka, wannan shine settings. Kaman wato shi wannan idan zaka yi abubuwa da dama, to idan kama kowanne folder shi, in aka zo an san ga abin da za a samu a nan, ga abin da za a samu a can, kaga ba wani neman ayi wannan. To idan ka taba wannan settings din da nayi, ga nan wajen an rubuta labels. To kun ga wancan nayi kaman affiliate marketing ne. To a labels din nan idan na taba haka, kun ga babu, to zan iya rubuta label a nan wajen haka. To wancan kaman shi zan saka wa label din ne. To kun ga zan yi haka, idan na saka label sai na ce bari na gwada cewa affiliate marketing a wannan. Kun gani affiliate marketing, misali sunan wannan folder da na mai kenan. To wannan duk wani abu wanda nayi idan ya danganci affiliate marketing, zan zo daidai kan wannan na saka shi. To kun ga inda na saka wannan affiliate marketing, kawai sai na yi haka, sai na danna publish din can, gashi nan na riga ma na danna wannan. To idan na taba kun ga ya riga ya zo wajen. To kawai ba tare da shan wahala ba, sai kawai na koma baya. Kun ga misali yanzu in na koma baya, bari na ƙara taba wajen. Sorry ban shiga ba shi. Kun gani, bari na ƙara taɓa settings ɗin, kun ga ya fito affiliate marketing. To wannan shine wannan da nayi. To idan kuma kana so ka ƙara yin wani, misali kamar yanzu wannan ba dole sai kai ba, misali sabon folder nake so na bude, idan na shiga kamar zan yi posting, kamar yadda kowa ya san yadda ake yin posting. In zaka yi posting, wannan dan plus din zaka taɓa. To kamar yadda kowa ya san haka, to yanzu zan taɓa plus din, kamar zan ƙara yin sabon wani posting din, sai na zo nan na ƙara taɓa. Misali kafin na fara, ba sai na yi yadda za ka yi posting ba, na riga na yi a bidiyon baya. To wannan settings ɗin zan ƙara taɓawa haka. Kun ga yadda na taɓa gashi nan ya ce min na yi. Kun ga na wancan affiliate marketing ɗin da na creating yanzu a nan wajen ya fito. To misali yanzu sai na zo zan ƙara yin wani folder misali daban akan abin da ya danganci, bari na tuna, abin da ya danganci freelancing ne misali, sai kawai na yi haka. Freelance. To misali kawai haka, sai na zo nan, tunda na riga na yi wannan, sai kawai na yi haka.
to kun ga wannan na riga na mai folder shi freelance. To kun ga ban yi ba on title ne, ban rubuta komai ba, to amma na riga dai na yi wannan folder ya riga ya zauna kenan. Misali idan na taba haka kun ga wannan ya zo freelance, idan na yi haka ko ga affiliate marketing ga freelance, wannan yana kan freelance ne. To misali yanzu inda na je bari ku gani abin da nake so na nuna. Misali bari na fita haka, to idan na zo bari na ƙara fita a nan wajen. Yawa to kun ga kamar inda yanzu na yi haka, misali idan na taba wannan layi ukun da kuke ganin shi haka, wannan menu din nan sai na taba shi haka. To idan na taba sai na yi haka, kun ga wani waje a nan an saka view blog post a nan wajen haka. Bari na ce da ku gani, kun gani view blog, to sai na taba shi haka. Dan na taba kun ga wannan shine blog dina. Zan yi muku yadda za ku canza wannan themes din da yake zuwa da shi. To misali kun ga wani waje a nan an rubuta labels, wannan kun gani labels gashi a nan wajen, ga wannan dan abin nan, to shi zan taba misali sai kawai na yi haka. Kun gani ga affiliate marketing da na rubuta yanzu, ga freelance da na rubuta. To haka za ka yi ko da abu nawa za ka yi. Misali idan ka separating, to duk sanda ka zo misali idan ka tura monetization sun san cewa ka san me kake rubutawa, to insha Allah za su yi saurin approving ɗinka. A nan za mu tsaya a wannan bidiyo, sai mun sake haɗuwa bidiyo na gaba za mu ƙara yin wani bayani akan wani abu. Misali za mu yi yadda ake yin labeling ne. To ku kasance da mu a kowane lokaci. Kar ku manta wanda bai mana subscribing bai danna mana subscribe, ya danna ƙararrawar sanarwa. Sannan wanda kuma bai mana wannan batun farko, wanda bai san inda ake ziyartar channel ɗinmu ba, akwai channel ɗinmu akan Facebook Umar Top TV, sannan muna kan TikTok Umar Top TV, ko kuma ku rubuta Telegram ku rubuta Umar Top TV domin samun update ɗin bidiyoyin ma kowane lokaci. Ba sai ka shiga YouTube ba, duk zaka iya bibiyan mu a wayannan gurare wanda zaka same mu. Ina godiya, sai mun sake haɗuwa a wani bidiyo na gaba. Bisalam.